Ga cikakkun rahoton kan jimami da ake yi a jihar Kano bayan hatsarin mota da ya yi sanadiyyar mutuwar 'yan wasa 22. A ranar Asabar 31 ga watan Mayu, shekara ta 2025, wani mummunan hatsari na mota ya auku a kan gadar Ciromawa da ke kan hanyar Kano zuwa Zaria, inda ya yi sanadiyyar mutuwar 'yan wasa 22 daga jihar Kano. Waɗannan 'yan wasa suna kan hanyarsu ta dawowa daga wasan ƙasa da aka gudanar a Jihar Ogun. Motar da ke ɗauke da fiye da mutum 30 ciki har da 'yan wasa, masu horarwa da jami'an gwamnati ta faɗi daga gadar Ciromawa sakamakon gajiyawan direba. Kamar yadda hukumar kula da hanyoyi na ƙasa ta bayyana, Gwamnan Jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana ranar Litinin 2 ga watan Yuni shekarar ta 2025 a matsayin ranar hutu don jimami da tunawa da waɗanda suka rasu. Hakanan mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo ya sanar da bayar da tallafin naira miliyan 1 da kayan abinci ga kowace iyali da ta rasa ɗan uwanta a cikin hatsarin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hatsarin a matsayin babban rashi ga ƙasa baki ɗaya, yana mai cewa ya yi tasiri sosai ga al'umma da kuma ci gaban wasanni a Najeriya. Ƙungiyar 'yan jarida na wasanni ta Najeriya wato SWAN ta buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta gina wurin tunawa da waɗannan 'yan wasa a matsayin girmamawa da gudunmawa da suka bayar don ci gaban wasanni a jihar da kuma ƙasa baki ɗaya.